Rumfa shashirgi. Gwamnonin Najeriya su shigo cikin wannan tsari domin a dakatar da wannan yajin aiki, ɗalibanmu su koma karatu. Rigima ake ta wanda za a ba suna an ce wai wani rajista menene ya ɓace, ana ta hayaniya. Waɗannan da suke hannun bandit haƙƙi ne, nauyi ne akan gwamnati ta tabbatar cewa duk hanyar da za ta bi ta karɓo waɗannan mutanen, kuma haƙƙi ne akan gwamnati ta tabbatar cewa duk ɗan Najeriya ba ta ƙara bari ya shiga wannan halin da waɗannan mutanen suke ciki ba. Waɗannan kaɗan ne daga cikin jerin rahoton da taragon shirin nau ya kunsa. Ku dai kawai ku biyo mu. Masu haro assalamu alaikum. Adam Abbas ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri na rumfashi a shirgi na wannan rana. Shin da bisa al'ada ke kawo muku sai har labarai domin ilmantar da ku, faɗakarwa, gami ma da nishaɗantarwa. Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Shirin yau zai faro ne da batun zanga-zangar kungiyar kwadago ta ƙasa ta soma a yau, da nufin tilasta wa gwamnatin tarayyar Najeriya biyan bukatun kungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASU. Dan dai har ba ku manta ba, yanzu haka dai an shiga wata na 6 kenan da soma yajin aikin malaman jami'o'in ƙasar nan sakamakon abin da suka kira da kin da gwamnatin tarayya ta yi na mutunta yarjejeniyar da suka kulla game da inganta tsarin karatun ƙasar nan, wanda suka hada da samar da ƙarin kayan aiki da inganta albashi da alawus na malaman jami'ar. Idan ka aibu ɗanka, yayi firamare ai, yayi sakandire ai, yayi je polytechnic, yayi je university, ya je Yamal da Rasha, ya gangara America, sannan ya sauka London, ya gangaro ta Paris, ya gangaro ta German, ya zo gida ka gane, sannan ya samu aiki har yayi gida da moto, wani ticen ku bai da keke, to mai yasa hakan nan. Comrade Kabira Adomin Jibir shine shugaban kungiyar kwadago ta ƙasa reshen jihar Kano. Yayin wannan zanga-zangar lumana a nan jihar Kano, ya bayyana wakilar mu Shamsiya Abdullahi Nefa cewa ba fa wannan shiri kawai suke da shi ga gwamnatin tarayyar ƙasar nan ba, domin kuwa idan hagu ta iya to fa za su koma dama. Wannan shi yasa kungiyar kwadago yanzu ta ga shine lokacin da za ta shigo ciki ta kawo nata agaji na farko shine wannan zanga-zanga ta lumana da muke yi a yau a duk faɗin jihohin Najeriya 36. Mu nan a jihar Kano yanzu gashi mun taru wanda za mu tafi a ƙasa mu je wajen mai girma gwamna mu kai masa koke da zimmar duk gwamnonin Najeriya su shigo cikin wannan tsari domin a dakatar da wannan yajin aiki, ɗalibanmu su koma karatu. Wannan shine abu na farko da muka ayyana zamu yi. Idan wannan mataki bai yi aiki ba, muna da matakai guda 2 zuwa 3 wanda kuma za mu ɗora a gaba har sai an kawo ƙarshen wannan yaji. Na farko, idan wannan bai yi ba, za mu sake zama mu tafi yajin aiki na kwana 3 na gargaɗi, wanda shi ma zai zama duka faɗin Najeriya, kuma dukkan ƙungiyoyin da suke ƙarƙashin ƙungiyar kwadago za su shiga wannan yajin aiki. Idan bai yi aiki ba kuma za mu bi sahun su waɗannan manyan malamai na manyan makarantu, mu ma mu tafi yajin aiki na sai baba ta gani har sai an yi abin da ya dace. To mu dai fatan mu anan shine Allah ya kawo daidaito. Daga batun zanga-zangar kungiyar kwadagon kuma bari mu je ga korafin wasu al'umma masu yin katin zaɓe a gandun albasa da ke karamar hukumar birni, waɗanda suka shaida wakilin mu Abubakar Sa'id Suleiman cewa su fa a wannan reshen yin katin zaɓe akwai gyara, domin kuwa yini suke yi akan layi amma a tashi ba tare da yi musu katin zaɓen ba, kuma sai dai ma a ce wai su je su dawo. Hasali ma dai wasu daga cikin suka ce idan aka ɗauko wancan list ba fa a kiran sunayen yaku bayi, face bigiya da ɗauki ɗaya da wasu daga cikin manyan jami'an hukumar ke yi a wancan guri. Aina ofis din gandu zuwan nan shine na biyu, sai a ce wai in dawo lokaci bai yi ba, kuma an zo an ce za a kulle jama'a da yawa. Gashi kana ga abin da yake faruwa, rigima ake ta wanda za a ba suna an ce wai wani rajista menene ya ɓace, ana ta hayaniya. Mu kuma nan da muka karba sama da wata 6 sun karfe asuba ina ida da sallah na zo na, gashi an ma ki karba sai da addu'a ce watan gobe in dawo, na zo kuma wasan so 5 ina zuwa, gashi nan sai wasu su zo su wuce da mutane 10 ga wanda suka
suka zo tun asuba wallahi ba za a kalle su ba sai a yi ba waɗannan asibiti. To ina za mu san su? Ba mu sani ba sai Allah, amma dai ana yin alfarma ana wuta da su. Ana wannan abin sai ga wata daga cikin ma'aikatan mun sani ba shugaban ce tana da faɗa ta zo ta wuce da mutum 7 wani ya zo ya wuce da mutum 3 kuma an ce ba ma'aikatan cikin bane da hasali ma mun riga su daga baya suka to shi muka ce mu gaskiya ba za mu yi da ba abin da kusan da ake faruwa kenan. Babu tsari a INEC ta municipal shi yasa abin yake ta kon gaba kon baya kake ganin jama'a gashi nan kamar ba a fara ba. Wata ta zo ta tafi da mutum 7 wani ya zo ya shiga da mutum 4-5 wannan zai zo iya fita wannan iwaye abin da ya tada tarzomar ma kenan. To kan wannan korafi dai wakilin namu ya yi kokarin ji daga bakin kakakin hukumar ta INEC reshen jihar Kano, to amma fa a yanzu dai ya ce ba shi da ta cewa har sai ya tuntuɓi ta shugabar da ke kula da aikin katin zaben. To mu dai a nan za mu ci gaba da dakon magantuwar shi PRO. Yanzu kuwa bari mu je ga yadda jami'an sintiri na hukumar Karota suka samu nasarar cafke wasu matasa da talatenin dare a ƙarƙashin shataletalen gadar dangi da ke cikin birnin Kano. Ɗaya daga cikin jami'an da suka samu nasarar cafke waɗannan matasa mai suna Masud Ya'u Yusuf ya bayyana wa hukumar Karota cewa sun samu nasarar cafke ɓata garin ne a lokacin da suka iske su suna kwance a ƙarƙashin gadar dauke da wasu nau'ikan kayan shaye-shaye da makamai a tare da su. A binciken da hukumar ta gudanar ta gano cewa matasan sun shigo jihar Kano ne daga jihohin Katsina da kuma Zamfara, kamar da yadda shi kakakin hukumar na Bilisi Abubakar Kofar na isa ya shaida mana. Hukumar Karota karkashin jagorancin Honorable Dr. Baffa Babbadan Agundi ta samu nasarar cafke waɗannan gungun matasa waɗanda aka kama su da nau'in kayan shaye-shaye iri-iri da kuma makamai iri-iri a hannunsu, waɗanda binciken da muka gudanar sun bayyana mana cewa sun taho ne daga jihohin Katsina da Zamfara suka shigo nan jihar Kano, akalla kuma kwanan su 5 da shigowa cikin Kano. To alhamdulillah muna amfani da wannan dama mu ci gaba da sanar da al'umma cewa kowa ya zama mai sa ido akan kaiwa da komowar waɗanda aka gani ba a amince da su ba, domin a hanzarta a miƙa wa jami'ai mafi kusa domin su ƙara faɗaɗa bincike. Alhamdulillah mun samu nasarar kama su kuma mun miƙa su hannun 'yan sanda domin su ci gaba da faɗaɗa bincike. Yanzu haka dai wani lauya mai zaman kansa a nan Kano ya garzaya gaban wata kotu domin kalubalantar matakin da hukumar tattara haraji ta jihar Kano ta ɗauka na haramta sanya lambar wasu jihohin a jikin mashin ɗin Adeso. Lauyan mai suna Barista Lawal Usman Lawal ya shigar da ƙarar ne gaban babbar kotun jiha mai lamba 4 da ke sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Lawan, inda yake karar hukumar tattara haraji ta jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano da ma shugaban hukumar tattara harajin ta jihar Kano kan haramtawa masu baburan Adeso sanya lambar wasu jihohin a jikin babur ɗinsu. Sai dai alkalin kotun mai shari'a Faruk Lawal ya sanya ranar 11 ga watan Oktoba domin ci gaba da sauran karar. Bayan kammala zaman kotun ne kuma muka zanta da shi lauya mai shigar da kara Barista Lawal Usman Lawal, kuma ga karin hasken da yi mana. Za a gansu da hilos da 'yan sanda da mutane tafiya daga zarar sun ga mutum da lambar da ba ta Kano ba sai su kama. Da fara bincike sabuwa ce mai kyau ce tukunan ko da shi. Idan suka ga mai kyau ce ko bata kare ba sai su ce to sai ka zo ka yi rajistar din ta a rajistar office na Kano kuma 7,000. Kuma akwai baburan mutane da nake kula da su kama da shi ne na je na same su. Na ce za mu sai lamba watan ta 5 ce wai mu zo mu wani rajistarin wani doka ce take mu zo mu rajistarin lamba a Kano, lamba ba ta Kano ba. Waye hana wani sai da lambar sa a ko ina a Najeriya. Shine license officer ɗin ni ba rita ni umarni ne aka bani ba abin da yake na Hausa ma na samu accountant din su ne masa bayani yace to ai ba rita kaza yanzu a zo ana cin amfanin Kano ko ba a sai kayan Kano ba na cewa ba dalili bane. To dai yanzu ba rita har da an yi shirye wannan haka ake yi saboda haka to ni yanzu kai ka bada 3,000 ni in bada 4,000 ne dalilin shigar da kara take roƙon kotu da saka na kara wannan abin da suke da mutane su sai lambar Kano bayan ba ra'ayinsu bane. Farko ayi da kirarin haramun kar su kara kama wani kan cewa ya sai lamba ba ta Kano ba, kuma sannan wai in mutum ya ce wata lamba ya zo ya rajistarin ta a Kano ba wanda ya ce wannan a dokar traffic gaba ɗaya ta Najeriya ta da duniya ma babu ita. To Allah ya kyauta, kuma har yanzu dai muna kotun inda anan kuma kotun shari'ar addinin musulunci da ke zamanta a filin hoki karkashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Haruna ta ci gaba da sauran ƙarin nan da iyalan Alhaji Sani Buhari Walin Daura suka shigar akan rabon gadon su. Wakiliyar mu ta kotu Aisha Ibrahim Gezawa ta halarci zaman kotun ga ta kuma dauke da cigaban wannan labari da ma karin wasu labaran kotun. A zaman na yau kotun ta ci gaba da sauraron bangarorin lauyoyin masu kara da bangaren lauyoyin waɗanda ake kara, inda dukkanin suka yi wa kotun bayani akan matsayarsu a cikin wannan shari'a da kuma bangaren da kowannensu yake karewa, tare da yin roƙo a gaban kotun akan kotun ta bi diddigin abin da mamacin ya mutu ya bari kafin shari'ar ta yi nisa. Kotun ta yi umarni kan cewar a dakatar da yin tasrifi da dukkanin abin da mamacin ya bari
har sai kotun ta yanke hukunci. Daga nan ne alkalin kotun ya yi wa dukkanin lauyoyin bangarorin guda biyu nasiha da cewa abin da suke yi bai kamata ba, kasancewar suna janyo tsaiko a cikin wannan shari'ar. Kamata ya yi su yi sulhu da daidaito a tsakanin masu kara da waɗanda ake kara, kasancewar dukkaninsu 'yan uwa ne, amma ba a ringa faɗin faɗa ba a tsakanin lauyoyin masu kara da kuma lauyoyin waɗanda ake kara. Har ma alkalin kotun ya ce da babu lauyoyi a tsakaninsu da tuni an yi wannan rabon gadon an gama, amma lauyoyi suna ta kawo tsaiko da ta da jijiyoyin wuya a gaban kotun. Bayan fitowa daga kotun ne muka tattauna da ɗaya daga cikin lauyoyin masu kara, barista Muhammad Adahama, inda ya mana ƙarin bayani. Bai sha bamban sosai da abubuwan da suka gudana a baya ba na ƙoƙarin rabon gado da ake yi da kuma yunkuri na samu a sauke nauyin mamaci, Allah ya mishi rahama. Sannan kuma alkali ya ja hankali akan abubuwan da ke faruwa na tsaiko da ake kawowa, ya ja hankalin lauyoyi ainin wurin nuna fushinsa da nuna cewar bai kamata a matsayin mu na musulmi ba mu dinga kawo tasgado ga ita tafi ga wannan shari'a, inda har alkali da kansa ya ja hankali ya ce idan da shari'an nan ba lauyoyi a cikinta da suke kawo waɗannan tasgaro din, da tuni zancen da ake an raba an sauke wa mamaci wannan hakki da yake kansa. Amma sakamakon shigowar lauyoyi su ta dagula abubuwa, a kawo abubuwan da bai kamata a kawo ba, akan kawai an ce a zo a raba gado. Gashi shari'a ta kai wajen wata nawa yanzu ana yi, har yanzu an ƙi a yi gaba, an ƙi a yi baya. Za a ce an samu matsaya, tunda za mu ce mun yi roƙo a gaban kotu cewa akan abubuwan da suka garzaya suka tafi Federal High Court a kansu, muka ce kotu ta kewaye waɗannan al'amura. Dama gidaje ne waɗanda ba su wuce guda 5 ba ko 6 a cikin ƙunshin abubuwan da muka kawo na da'awar abin da mamaci ya bari. Muka ce to kotu ta cire waɗannan, ta kawar da su gefe guda, ta ajiye su, ta fuskantar da gabanta wurin raba waɗannan abubuwan da babu jayayya, babu abin nan a kansu. Kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 8 ga watan Agustan shekarar 2022 domin ci gaba da sauraron karar. Har yanzu dai muna kotun, inda a nan kuma daga kotun shari'a addinin musulunci da ke zamanta a gama PRP karkashin jagoranci mai shari'a Nura Yusuf Ahmad aka yanke wani mutum mai suna Basiru hukuncin zaman gidan ajiya da gyaran hali na tsawon shekara guda ba tare da zaɓin biyan tara ba. Tun da fari dai an gurfanar da Basiru Umar ne mai shekaru 35, mazaunin unguwar Saunaka Waji, da laifin yunkurin aikata lalata da wani yaro. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanta masa kunshin tuhumar, wanda tun a wancan lokaci ya amsa laifinsa. A yau dai kotun ta yanke masa hukuncin zaman gidan ajiya da gyaran hali na tsawon shekara 1 ba tare da zaɓin biyan tara ba. Aisha Ibrahim Gezawa, Rumfa Shashirgi. To an gaishe ki wakiliyar kotu. Yanzu haka dai batun matsalar tsaron ƙasar nan wani al'amari ne da har kullum mahukunta ke kirarin ana maganin ƙaba. To amma kuma fa al'umma gani suke kai ne kawai ke daɗa kumbura. Har ma dai wasu daga cikin al'ummar ke ganin ta hanyar zanga-zangar lumana ce kawai mahukuntan za su gane halin da suke ciki, kamar dai da za ku ji ta cikin rahoton da Baba Ahmad Yunus ya haɗa mana. Tun bayan bullar wani faifan bidiyo a shafukan yanar gizo da ke nuna waɗanda aka yi garkuwa da su akan hanyar Kaduna zuwa Abuja, masu garkuwa suna azabtar da su. Hankulan al'umma da na makusantan matafiyan ya tashi, kuma suka yi yunkurin gudanar da zanga-zangar lumana a yau Talata domin mika kokensu ga mahukunta wajen biya wa masu garkuwar bukatunsu kamar yadda suka bukata. Ta hakan ne kawai zai saka su shaki iskar 'yanci. Detective Awal Durumin Iya, masani ne kan harkar tsaro, ya bayyana ta yadda za a samar da tsaro a faɗin ƙasar nan. Su ne kula da dazuzzuka saboda duk laifin da ake 80% a daji ake aikata shi. Daga lokacin da ka yi wannan abin na forest marshal za ka samu sauki na wannan dazuzzuka. Sai tambaya ta biyu da kai mun ita ce tambaya nake ji ai Center for Intelligence Research, wato cibiyar tsaro mai zaman kanta mai karɓar bayanan sirri. Ita ma aka yi ta za a samu sauki, sai dai na biyan kuɗin fansa na uku kenan. Insha Allah in aka bi wannan shawarwarin za a samu fa'ida. Abin tambayar a nan shine wani haƙƙi ne waɗanda aka yi garkuwa da su suke da su ga mahukunta a lokacin da suke hannun masu garkuwa da mutane. Tambayar kenan da na miƙa wa barista Umar Usman Ɗanbaitu. Shi dai kundin tsarin mulkin Najeriya section 14 ya yi tanadin cewa kula da security da kuma walwalar ɗan Najeriya shine haƙƙi na farko da yake kan gwamnati ta sauki. Saboda haka waɗannan da suke hannun bandit
haƙƙi ne nauyi ne akan gwamnati ta tabbatar cewa duk hanyar da za ta bi ta karɓo waɗannan mutanen, kuma haƙƙi ne akan gwamnati ta tabbatar cewa duk ɗan Najeriya bata ƙara bari ya shiga wannan halin da waɗannan mutanen suke ciki ba, saboda ba da daɗewa ba ai irin waɗannan bandits din sun taɓa kama wani ba Ameriki, amma daga ƙasar waje fa Amerika suka shigo har dajikan Katsina suka yi tseratar da nasu suka tafi da shi. Ai haƙƙi ne akan gwamnati ta yi. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya kai musu ɗauki. Baba Madinu Sharaɗa, Rumfasha Shirgi. Amin ya Allah baba. A yayin da wasu daga cikin al'umma ke raina ƙananan sana'o'i, yanzu haka dai masana sun bayyana cewa ƙananan sana'o'in su ne ababen da suke gina tattalin arzikin kowace al'umma. Aimana Usman Jamuci. A irin wannan lokacin da ana samun mafi yawa daga cikin matasanmu da nuna rashin damuwa da ƙaramar sana'a wacce za ta rufa musu asiri a cikin harkokin rayuwarsu na yau da kullum. Hakan ta sa muka ji ta bakin wasu al'umma inda suka bayyana mana cewa ita ba ƙaramar sana'a ita ce jigon rayuwarsu. Gaskiya alhamdulillah sai godiya wannan sana'ar ta abinda za mu ce kenan. Allah mun gode maka dan ba abinda ba sana'ar nan ba ta samu yi. Sosai ko alhamdulillah wannan sana'a tana ba mu gudunmuwa sosai. Inda cikin ta dai muke ci muke sha muke sutura kuma muke biya yara kuɗin makaranta, inda Allah ya sa ba na aikin hannu muka iya ba, ita dai muka iya sana'ar. Kin ga ko tana ba mu gudunmawa sosai da sosai wallahi. Kan wannan batu ta sa filin Rumfasha Shirgi ya ji ta bakin wani masani kan ƙananan sana'o'i Badamasi Aliyu Abdullahi, inda ya bayyana cewa ƙananan sana'o'i su ne ɗaya daga cikin abin da yake gina tattalin arzikin kowace irin al'umma ko kuma kowace irin ƙasa. Ba a Najeriya ba kawai, a duniya gaba ɗaya an yi ittifaki cewa aikin yi da ƙanana da matsakaitan sana'o'i suke samarwa ya fi aikin yi wanda gwamnati take samarwa, na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, samar da aikin yin nan da suke yi yana taimakawa wurin rage aukuwar mugayen laifuffuka. Sannan abu na uku kuma suna taimakawa wurin samawa mutane abin biyan bukata, wato abubuwan kayan masarufi a duk inda suka sami kansu. Sannan kuma suna taimakawa wurin bawa gwamnati kudaden shiga. Misali, duk inda ƙanana da matsakaitan sana'o'i suke zaki ga suna ba da haraji, wanda harajin nan da shi gwamnati take amfani take gudanar da wasu ayyuka na gabanta, kamar gina asibitoci, gina makarantu da sauran dai al'amura wanda aka san gwamnati ce take aiwatar da shi. To dama Hausawa na cewa sana'a sa'a. Aimana Usman, Rumfasha Shirgi. Wannan haka yake Aimana. Kuma dai dama ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Mai sauraro kan da ka sha'afa shirin Rumfasha Shirgi kake sauraro daga nan Nasara rediyo Amanar Talaka. Kafin shirin ya dora, bari mu dan tsahirta. To madalla, barkanmu da dawowa. Masu lamagana ne suka ce ba neman aure ke da wuya ba, to amma fa shiga ka fito. Domin kuwa ta santaleliyar budurwa ce son kowa kin wanda ya rasa. Ta kasance ba fulatana to yi tattaki zuwa nan Kano ta daba tumbin giwa domin neman mijin aure. Wakilin Jamil Lawan ya kasai na dauke da cigaban wannan labari. Ita dai wannan santaleliyar bafulatanar budurwa, 'yar asalin jihar Katsina ce, wanda 'yan bindiga suka yi ajalin iyayenta wanda suka kashe ta har lahira. Dalilin hakan ne ma yasa ta so jihar Kano domin neman mijin aure. Shugaban hukumar hana barace-barace na jihar Kano, Albakari Mika'il, shine wanda ya ce zai ɗauke ta tamkar 'yarsa ta cikinsa, kana kuma zai aurar da ita idan har ta samu mai son ta tsakani da Allah. Idan kuma suka daidaita ga wanda ke son wannan bafulatana, ya kuma ɗauki alkawarin sanar da gwaggon Kanawa domin gwangwaje amarya da kayan ɗaki kuma kowace amarya 'yar gata. Wani ƙarin tagomashi a nan shine wanda ya dacen auren wannan bafulatana shi kuma za a bashi jari domin kula da amaryar tashi. Idan wannan yarinya bafulatana kyakkyawa kuma ta zama ga wannan hali na suke ta shiga gari, to abin da ba zai faru a Kano, kuma sai ya zama kowa ana furudusun jihar Kano ana haifar mata da 'ya'ya, kuma wanda nan gaba suna iya zama wato matsala ga 'ya'yanmu da jikokinmu maje gaba. To tun yanzu ne ya kamata ka ga matsala kuma ka datse ta. Saboda haka inda wani buƙatar tallafi da ake nema shine mu samu miji, mu samu ma gida da shi ma a masa haji da umara, kuma sannan a samu uban da zai rike ta, kuma sannan ya aurar da ita kuma ta dinga kaiwa da komowa, wanda zai zama ta cewa ne an samu sutura, an samu nutsuwa ga mijinta, ga gidanta, ga sana'arta, to kuma sai a ci gaba da bata hakuri da rarrashi. Cikin waɗanda suka fito neman auren wannan bafulatana har da wani shugaban makarantar firamare ya ce kuma shi har ga Allah yana son ta. Na san irin wannan halin saboda matata ita ma a cikin irin wannan halin take mareniya ce, ba uwa ba uba ba ta ma san mahaifinta ba. Ina da aikin kwarai da gaske, ni headmaster ne kwarai da gaske a ɗaya daga cikin local government na jihar Kano. Ina da iyali, ina da
mata ina da 'ya'yana 5 a shirye nake kwarai da gaske. To dama masu iya magana na cewa allurar cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Jamilu Lawan ya kasai rumfa shashirgi. Wannan kai kiɗan mutan ya kasai. Kuma mu dai fatan mu shine Allah ya kawo mijin nagari. Yanzu haka dai masana kiwon lafiya sun gano wata bakuwar cutar malaria mai rayuwa a arewacin Najeriya kaɗai. Almasidu Kwaru zo ki labarta musu wannan labari. Shugaban cibiyar binciken likitoci ta Najeriya, Farfesa Babatunde Salako, ya ce sun gano wata ƙwayar cutar zazzabin cizon sauro da ake kira da Anopheles staphylococcus da ake zaton arewacin Najeriya take. Salako ya bayyana cewa sabon nau'in cutar na da wahalar magancewa kuma babu inda aka taba ganin bullarsa a kusa da yammacin Afirka ma baki daya, sai a yanzu da aka tsince ta a yankin na arewacin Najeriya. Ya kuma ce sun fara nazari da kungiyoyi 5 domin samar da rigakafin cutar nan a cikin gida, kuma burinmu shine ya zamanto masu binciken Najeriya ne suka gudanar da shi tun daga farko har ƙarshe, inji shi. Ya bayyana wa manema labarai hakan ne a Lagos lokacin bikin zagayowar ranar haihuwarsa da ma'aikatan cibiyar suka shirya, inda ya ce binciken zai yi tasiri matuƙa wajen magance zazzabin cizon sauro a Najeriya. Ya ce muna sa ran daga yanzu 'yan Najeriya ne za su dinga samar da rigakafin duk wata annoba da ta auku a ƙasar nan da wacce aka sani da sabuwa, domin tuni mun samar da na cutar COVID-19 kuma za mu gwada a kan mutane 2,000. Mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kare al'umma baki ɗaya. Ramlar Sidi Kwaru, Rumfa Shashirgi. To an gaishe ki Kwaro. Yanzu kuwa sai labarin wani fitaccen dan siyasa a kasar India da ke kwance magashiyan a gadon asibiti sakamakon shan wani gurbataccen ruwa da yayi don burge magoya bayansa. Wakilin mu Abdullahi Muhammad Rumzo ka labarta musu wannan labari. Tun da fari dai babban ministan Punjabi na kasar India, Bhagan Man, yana kwance magashiyan a gadon asibiti bayan ya sha gurbataccen ruwa ne daga wani kogi domin tabbatarwa da jama'arsa cewa ruwan tsaftatacce ne. A wani faifan bidiyo an gama na ya ɗebi ruwan a kofin shan ruwa na gilas daga kogin kuma nan take ya kwankwaɗe shi, yayin da magoya bayansa suke masa ihu da shewa da yabo ga babban ministan. Ya sha ruwan wanda a kodayaushe yake ƙara gurɓacewa daga kwatami da datti daga birane da ke kusa da ƙauyen, ba tare da tabbatarwa ruwan tsaftatacce ba ne. Farfesan binciken zaman lafiya da tarzoma na ƙasar India, Ashok Swen, ya wallafa faifan bidiyon ɗan siyasan ne yana kwasar ruwan daga kogin domin birge magoya bayansa. To mai sauraro, dama Hausawa na cewa da na gaba kan ga zurfin ruwa, amma dabara ba ta ɗaura kaya sai da igiya. Abdullahi Muhammad Rumfa Shashirgi. To wannan haka kiɗan mutar yanzu kuwa ga wakilan sakonnin ku Aisha Isa Shehu ta shirya tsaf dauke da sakonnin da kuke aiko mana. Sakonmu na farko a wannan rana ya fito ne daga wajen Saifullah Sharukan Kurna, inda yake cewa dan Allah masu ruwa da tsaki ku duba koken yadda ake sakin masu manyan laifuka bayan an kama su. Shafin ku na karin magana yana daukar hankali. Allah ya kara basira. Sako daga Zikan Durumin Iya. Gaskiya wanda aka ba sojan hayan mota bai kyauta ba. Taimako ya zama abin da ya zama. Sai dai Allah ya kyauta. Sako daga Aminu Zangon Dakata. Shi ko sakon Isiyar na Sidi Birji Doguwa cewa yake yi. Allah ya kawo mana karshen masu kwacen waya. Kwamishinan 'yan sanda mun ba maka da kokarinka. Jami'an kotu kalubale a gare ku saboda akwai kotun lahira wanda babu cin hanci. Sako daga Kamarat Nasiru Muhammad Zangina. Sai kuma sakonnin fatan alkhairi wanda suka fito daga wajen Aminu mai bakin mai dawakin Dakata, Baban Fati mai kurguru dan fili gama, Ali Ibrahim Jogana, Ali Haladu yan Musa Fulani, Isiya mai shadda sheka dan Fodiyo, Fauzu ta mai rabo, Hamisu baban Wasila Tsamawa, Aisha Ashanti Badawa, Tijjani mai doya, Hawwa Umar Daneji, Rumaisa Abubakar Sauna, Ismail Dadi Hotoro, Sagir Sauna, dukkanin su fatan alkhairi suke mana, wanda ma lokaci bai bamu damar karanto sakonnin su ba, mun gani muna godiya. Aisha Isa Shehu, Rumfasha Shirigi. An gaishe ki wakiliyar sakonni daga kuma a madadin kowa da kowa na sashen labarai da al'amuran da kullum na Nasara rediyo Amanar Talaka bisa jagorancin Habib Salim. Abba Ibrahim Gwali har kullum shi ke sanya ido da sai ba Abdulaziz Muhammad da Aisha Ibrahim Gezawa, Jamil Lawan Yaka sai da Aisha Isa Shehu, dukkanin suka dafa wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni kuma da na jagoranta Abbas Adam Abbas ke fatan Allah ya sada mu da alkhairansa, amin summa amin.